أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إرنيك فسين سبنانتي كن goga iri guna rajo telifizon kanal 3 mwanda Al alfaida a wani ginda bom hankunan maudu a kan buwar irisalan inganti bin yendi yan'o kango safa jingar da susu bai ira jam'ara da safa jingar د سوسوباي جينغاريان جينغارين نو كانغ تين حلمنتي مسو رودي سينو عثمان بن عفان رضي الله عنه قال عني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم انما ايركويديا صلى الله عليه وسلم يقول اغوغني ايفون ايركويديا غوغني irkoy di ya goga ne man solla ali isha'a na safa jingar fi jama'atin jama'ara faka anna ma kama nisfa leili dangade chino dina fe farsimi hinka dangade farsimi fa no ni te ni go gana ganara da na nda landa kurani nin ni kaŋ na safa jingar limambande jama'ara To sufura kan ala ta'ala gino ingano irkwai da ya salallahu alaihi wasallam ne dan gabar kan cino dina farsim hinka farsim kul alfanina ta ta ala, ganiya a sufura ne yi gino. irkwai da muhammad alaihi salatu was salam gane kwa ne wa masu larsu ba ha fi jama'atin barkan na su ba jingar jamaara. jama', jama, jama jingar jingar wallahi di manti al silama ci mandi ko hannu wallahi mantuɓar kuno kunno ge ga ka jingar yan alfa a watkul. na jama'a jingar yan har kan ganda albarka jama'a jingar yan a sufura bisannin kankan kai jingar ni na lok alfa jama jama'a jingar asufura bi sabar fallon wani da darje waran kicin da iya ya wano da sallallahu alaihi wa sadiqul irkoi muhammad alaihi salatu wa salam ana barkan nasu bai jingar jama'a ra annama sallal layla kullahu dangade kino kunna bora nafila an kino kul bafunan din da nafilan da irkoi ta ala gane yan asufura kinano igin noni kan nasu gingar jingar Limam liman bandi jama'a ya idin barkan kanna su bai gingar liman bande jama'ara sufura kan irkwai gino dangadai za a alfazar. kal alfazar cinome godi ga fi lara walla su sufura da kinano irkwai tala gino. halisu wani imam rawahu wa muslim wa lafsu lahu wa abu dawuda ya da nago a wani lafuzi fura abu dawuda wani lafuzi ne. man Isha'a, barkan na safa gingar jama'ara ka na ka kiya nisfi laila dangane farso no -fars bora ni irko ta ala ganan da barkan na safa jingar da subai jama'ara ka na ka laila dangane ci -no kunno bora ba fu nan di hadisu wani mu imamu tirmidhi no ga ani hadisu wani hadisu no kan age saha age bori ilma ka bi hurairata irko yadda ma -ir baraga قال ابي هريره ان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اركوي ديا كانت صادق المصدوق كانت تشم هاروكي تشمندي اركوي ديا نوني ان اثقل الصلاه على المنافقين صلاه العشاء وصلاه الفجر اركوي يا محمد صلى الله عليه وسلم ني جينغرو كانغتين والجينغرو كم بسغتين منافقي سي منافقي غا jingaro kan ga til munafiki sai il koi da ya ne ga tisafa jingar yan da su bai jingar ya burkul arandi si safa jingar jama'ara burkul kan arandi si su bai jingar jama'ara aran ma sai da sai da munafiki tare o ne il koi da san nino man tai san nino burkul kan suka ga jingar jama'ara safa burkul kan suka ga jingar jama'ara su su bai to aran ma sai da munafikino kan boradin munafikin ngano ya ne. jingaro kan ga tin munafi ce ise wal jingaro kan bisa ga tin munafi ce ga inganti safa jingariyan da su sube jingaryen aikwai da yi ne walau ya alamunan mafihima la'atauhumwa wallahi di munafi ga bai bakcharo bakcaro kango safa jingariyan ra bakcaro kango su sube jingariyan ra sufurai kango ra jingaryen wallahi haidu din dinga bai a gano irkwai da La'a la'atawuhu ma wallahi kalimaka safa ba jingaro do. suba jingar rodo, walau habuwan bora goga ga fannan ga kangai bo wallahi don If Ifuwan sai bakcarawo da su sufura kango, safa jingar da su bai jingar yan alfanin matai jama'ara. Ya ga su da safa jingare yin jama'ara a bakcarwa ga bere a sufura ga burkul masu yadda mato tarikun solati ta wani seno ne wala kad da an amura bis salati fato kama sun ma amura rajulen fa yi tsalli bin nasi sun ma an talika ma'i biri yayalin ma'ahumu hujumin min hata bin la nar. Rawahu al-Bukhari wa Musulim. Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam ne, nga anniya. nga himma, nga nazajen da sanho ga irkwai da ya, nga himma, nga anniya. nga mila nga mayamar Imi jingaro jingarokayen di. Dini jingarokayen di, nga ma'albalfo ya mara ne furo mabar jingaren di. Wato ganga irkwai da ya nga maye alboryan kan ngai kan baira ganda mana turi nuni yan kan danji ga diiga. iga irko irkwai ya sallallahu alayhi alaihi wasallam hariban kan gani jingaro yamar inga mu jingaro kayan di indi jingaror kayan di inga nan furga wasai furu gabo da jingaren di daga furu gabo da yan. imin ga ganan ga ima koi bore kan si ga ka ga jingar jama'ara in ga irkoi da ya da arwa saidin in ga ima koi gi fuwai ton ibon da me ma'ana da dangiya ya din ga ifo nawa ne girce wandi barkan su ka ga jingar jama'ara safan da su bai irkoi da ya anniya in ga muke ki dan jiga koi ga bora fuwa ton bora gunga fuwa ra'in fuwa ton abo ya din ga irkoi da ya alayhi salatu wassalam ni fa alaihim buyutahum بالنار غاي مي فوي تون يبون دا دنجي يفوسي زامي سي كارجي نجار امام بخاري المسلم مسلم نغافيلا امام مسلم و رواي فو ير ا ايركويديا على الصلاه والسلام ني ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ايركويديا صلى الله عليه وسلم فقد الناس انو جامبور فو ما انا امندي بور في بعد الصلوات ننجار جرريدا ايركويديا نو دي wara yang jingar fo yerra nangey alula noni ka niman di filan filana. wal ha, almar noni ka niman di filana filana. wal sube jinggaro wat no niman di alhaji filana mandi filana ya haswon di lokcho ha man filana ban kan asik to irkoi di anu jambar bor yma di bor yang jinggarai irkoi di an laqad mamtu himma nga anniya nga mai yamar alboryan imi borai gingaran wato ga nga mai banda nga mu ceci alboryan ga irkoi da ya nga yi ga borai din fuwai ton kan siga ga kaga gingar jama'a liman bande irkoi ya sallallahu alaihi wa sallam ne walau alima ahaduhum annahu yajidu azman saminan la shahidaha irkoi da sallallahu alaihi wa sallam ne dai dai aran fofo ga bai kan in ga gaddu dingaka safa jingar rodo jama'ara wall dingaka susu ba jingar yano dingaka ga ta yi jama'ara ɗauharun funfun bai kan wallahi dingaka ka jingar jama'ara za'anda salam gaban igingano mana hincin gbankum su kan ihina wallfeji gbankum su kan ihina Wal wallbindin igingano hamkanga nasu kan ina yano bori ine za ga ilko idan ne wallahi dan kalaran makajin gare har da ini aran fofokul da jin garga ban igano ga nasu wallahi dan kalama kajin gare ya dinga ilko idan sallallahu alaihi wasallam wa ka go bon dinga ta safa jin gare yan da su ba jin gare ilko idan ne wa amartu fitiyani inga min ga arosi <muchos> zai yamar inga ma arosi zai yamar yuharriquna ma fil buyut bin nari ngay mo koy ton Fuwaidin, bore ɗin ƙasar shiga kaga jingar jama’ara, in gai ma kun yi gi fuwaidun Ibo, yawon irkwai da yake sallallahu Alaihi wasallam. Ibin Umara, an kunna kunna izafa ar Rajula fil fajr wal isa’i a sa’ana umara ane zonna. Ibin Umara, an yi ngayi, Ibin Umara, ngai makajingare Wata kul gai mandi filana, jingare To, wal binde da kul kangay mandi filana maka ga safa jingar jamara wal filana maka ga suba jingar jama’ara dingai mandiya, a zanna bihizzanna ngayi ziki meran daga, ngai gani filano a manjan gatai munafiki, fi sukutum alfa kan manti ir Ni ga ta yi jiri suka tum kan alfazar in insidowa jam'ara, hunkunan boron yawan kan ga ta yi jiri, isu da su ba liman bande. Boron gwan kan ga ta yi handufo iman dusu bai jingar yan liman bande. Boron gwan kan iwon salatu. sanatuwar kusa de dan dandamai bai, wallahi iri mahajjai, har jingar Wallahi, dinga tarikos salati te, wallahi, gurzu gurzugai, wallahi, irma kokari jama'a jingar yana siriyana zambur kulkan sigaka ga jingar jama’ara, aago ga jingar ga fuwara wata kul, wallahi, wani sagangi jihannan furyen dabb. Irkogin da asal Allah wa alaihi wasallam ne la salata. solata, ligarar masjidi, illafil masjidi. Illa jingar si na sam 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 jingare gorgosin se ni wundone jingara ne ni wa ni di ka ni duba fa ni si ba fata ka jingare ni wundora no ni ga gana ga jingar ni wundora no ni gintakiyo daru ga jingar to irko di ya ne jingar si na jingare gorgosin se kaɗai jingara ra walahi dinta jirin zangu ni goga jingar na wundora ni siga ka jingare ma kan ka ni si na jingar. yani jama jinga yang awo sa jama no ga seda ni filani baba bakuku amma a wundo rana ga jinga ifo ja se jinga jama se gidi ni jinga ro ni se ka jamaara ni hadis won imam tabrani da ibn khuzaima nge no ga filla nge wona tere santera iga filla fun alborfodo عن،, عن،, عن رجل من النخئ كسي من النخئ أول ألبرفو قال أنني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم مانا ما أفون أنا سمعت أبا درداء رضي الله عنه إنما أبو دردائي أقوى هنا هذا هدرته الوفاة واتو كنبو أبو دردائي واتو كنبو ان قال عني احدثكم حديثا اي فكار ارن سي فو سمعته كم اي ما فكار دينو من رسول الله صلى الله عليه وسلم ايركويديا دوني ما عرف ابدا سميت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم اي ما ايركويديا صلى الله عليه وسلم يقول اجوجني اعبدوا الله كانك تراه abada da yin ga mai irkoi ya sallallahu alaihi wa sallam go gane ibudillah ma ir gana ka annaka tarahu dangin go gidiano maso bai ir koi gana danga da ir koi go ni gina nono go go ga fonne ya din non ni gane ngote da gana mir gana kal am kan nim da nifu ndora kan si kan ni gine zani zagu ni gidiani gine ibudullah ma irkoi gana ka anna ka taraahu dangin go ga diyano fa in lam takun taraahu din dan na kaŋ nisi ga di irkoy fa innahu yara ka to irkoy taala go ga dini wa ud nafsaka fi lmawta min bon dan buukay ra watukul kaŋ nibiga tun mirkoy saabu min bon dan suba buukay ra ma dan ka nisi di suba waatukul kaŋ suba din dingar da baani Malakkad dan kan ni shidin wucir kan bu, wata kuka wucir kan moto, mirkwai sabu, malakkad dan kan ni suba, to to wani gita sila mahannu, wani ta buwar hannu. Wa ka amma aigo kasitin ga Mahagwai, wa da'a wata mazulumi Mahagwai da Tonyanta nware. Mahagwai da Tonyanta nware, barki tone, da Wallahi nware wall Barki ta a aci mawa bon, dana irkwai nware wallahi irkwai gata, ni ga arin hagwai da toniyan ta nware. Fa ina ha tusta ja wallahi irkwai gata, toniyan ta nware wa gata, ni ga iri malakar. Wamanista ta aminkum, gbarkul kan do'aran an yi sha Salataini, solatai jingar hinka da kan ti Susubai. Walau, habuwan ba buwa rago ga fananno wallahi amaka ba buwa rago ga fananno falle ya fa’al, jingar safa da su ba a fananno zan wallahi hayakan ga safara, da hayakan ga su wallahi buwar mani hima a mutane banda. imam imamun tabarannu ga Kabir. mayo ina dawudin nan jabirno jabirno. birno seno abi umamata anai koi da Muhammad sallallahu alaihi wasallam inga none man sallal isa'a fi jama'atin barkan safa jingar jama'ara faqad a bi to buranin ga badi. buranin ba bambata kan a timi laylatul ƙadre ya kan danga day baa no kaŋ laylatualkadar ciino ra har kaŋ niga du to nga no niga du baro kaŋ na saafa jingar jama ra to bora ninga wane ba di kaŋ ga te danga laylatu alqadar ciino ra sufray kulu kaŋ ni ga hin ga du laylatulkadar ciino ra to irkoy tala gin nonda nin kaŋ na saafa jingar jama ra adis wone imamu tabraani no gaa ia fi labir ta Gana ga filin laifin irkwai da yado, Sallallahu Alaihi Wasallam, annahu, kana ya kolo. Gadin irkwai da ya sallallahu Alaihi Wasallam ta agane. man salla fi masjidin barkan jingar jingare ra, jama jingare ra, wani jingar jami, jama bande, arba'ina lailatan cinuwaita shi. nin kul kan ka ga jingar jingare bambata rawal jingare kara ga jamute jirbu ta kini go ga jingar jingara dirra ngati man salla fi masjid barkan jingar jingare ra jamaa jamaa wani jingare kara jamaa kunno ka ga jingar jingara da ranu ni jingar 40 laylatan chini ta chi wal ilmu ne zari waita chi la tafutuhu ar-rak'atu al-ula jirbu waita ta wakanite Kinu wai ta cawo kan nite, ni koga jingar jam’ara ba ka bar folon maniyyana, Allahu Akbar ba a folon liman bande. da wai ta ci, kan ka bar sintina maniyyana, San kufa salamu yamma. Jirbiwai ta kino nite, cinu wai ta kino te kan ni goge jingar liman bande jam’ara, ka bar ba a Min isa Isai a ritun safajin garya, safa wai ta kino ni te jama'a bande, liman bande ba a falle imanin yana, to ga taba Allah hu lahobi ha itkar minan narar, mabaikan irkwai nin hantun wuri kan iburkinan da ga gawa da gihannan furiyan. Irkwai nin to wuri kan inisawan gaka safa maga ikon da bande. Ba ka raka fomanni yana, ba ka bar to ma bai kan irkwai ta alagin burcinan da gawa da jihannun furya min da Abi umamata mata ne, irkwai ya sallallahu Alaihi sallam ne, manta wadda a barkan arwala sun ma'atarar masu gida, wato ga a kajin garai faso laraka a qabla al ne, za jin g barkan ni a rawala, Ni kajingare ra, ni jingar gara ni tangagoro, wato gan limamka, an salato don, ni tunnin te ingana ne barkan jingare ni jingar gara kashinka za fajaro jini, ni jingar za fajaro jini to mabaikan. summa jlasa waato ga ni goro hatta salli afajara kannin fajaro jingar kutibat salaatuhu yama zin fi solaat abrar i hande hani jingarodin kaite ma bakaŋ ina hantum irkoy boro hanawnjaaa o aawn jinkigate o mabaka i jingaro din ina hamnodina fi waifudin rahmanin igiyeghin hantun irkwai wani jama’a berorakan hatin malaikaira. Halisu wani at-tabarani ga fila? An al-qasim Abi abdurrahman an abi umarata. Dinka, hadiskan Ubaibun Kabinu Gafilla, an yi sallabi na rasulillahi sallallahu Alaihi Wasallam, irkwai da ya ne. a fulana fulana ka jingare wala-manka kawo lunga yi ne la a manka hunkuna ran abai kan yaron mu baron mabor hannabi su su bai jingare wati. yeno wati Alfam ni madi barkan ga waye sa sagange makaga alfazar jingar jamara Yeni sa ganji sagange a musafa jingar jamara yiye yeni ninu yeni no alfa ni sabanda saboda alfazaro ji gai wallahi Allah haifo kan alfa indon yara iman bai gama yi ne mantan kuwa na farkon yi ne ga ganjamuka ga jingar jama'ara wani ya yi ma ganjamuka su be jingar jama'ara alfa wani munafiki munafika lamarin wani ibilisi wuka gabanoya su su ba jingarowa te watakan ni tun Madikan hargugono mai yankan kunkunkwai ne, to, ibi nisa wa kā gaba noya, to, irkwai da asallallahu a.w. anin ningayi jingaran da su bai jingare hanfo, ane ne, fila na ka ina manka, fila na ka ina filanen manka, irkwai da ya ne da hatai ne tsoratai ne, jingar hinko karan gogadi, sāfa da su bai. Asallallu wallahi ɓarƙulkan di safa ga mongase ɓarƙulkan su subay ga mongase wallahi bora munafikino ir irkwai da san nino mantai san nino ɓarƙulkan ga safa jinga jingar jama'ara Wal su bai da ga jingar jama'ara to irkwai da sallallahu alaihi wasallam ne jingarwa kan gatun munafikai diga bai.

أنا إيركوي صلى الله عليه وسلم ني من صلى الصبح في جماعة فهو في زمة الله تعالى رواه ابن ماجه بإسناد صحيح سم رتب جندب أنا إيركوي يعني بركنا سوسو جنجر جماعة نيجو إيركوي ون الكول ورا نيجو إيركوي زا جندارا بركوكا إيركوي الكول <سؤال> سنبنسي نفورو إيركوي الكول ورا توني تساين دنيا <smallion> jamara, yani ganin kanna kan nasu bai jingar jama'a mabai ma bai kani ga irkwai wani <coughs> alkawalwura ya ni salman an yi ma irkwai da muhammad alayhi salatu was salam ya kula gwai man gada ila salati sobehe barakan biya kaka ga su bai jinga nin kan tun a hinai. Ni ka haka su ba jingar liman bande, za a ne. To, ma bai kan ga da birayatul iman, ma bai kan ni biya da kiman da yawon da rafa. Burkulkan na burakul jini su bai jingar yawon da jingarai. To, ma bai kan handi hannu, iman tare, ciman da yawon da rafa a gonikan ba ara hannu hannun nufur To, da yango a wani liliwano a gunikan bari handi hani. wa man gada ila suqi, gada birayat shaitan, bar kanda burakul jin habu, ga wo za za kuma da rana ga burakul jin habu? Dali ba sai ne, bar kusi ne kanasi gin habu, hanfo ba kaddin ya ga jin. To, in alaihi da Ane bor bar kulkan biya ga ka habu to bora biya da shekta wanda rafa burai ne kare bora diga bura kuljin habu to ara kan agwai kan bayara ibiliswa wanda rafa agwai kan bayara ingayin ga kwamniki ta ibiliswa wana zankai noya. bar kan ga bora kuljin jin gare to bora din no ga biya ga kandai ciman biyan Ani alborfautin <laughs> rikon da ya sahabira inga yi no labarika balagani annal malaka yaqdu bi biraye tahi alborfautin rikon da ya sahabira inga no ne ato inga dokan malaika fo gabbi ya dada rafo ma'a a wali man yaqdu ila ilalmasu gidi. burgina kan na burakul jin gare alfamilai kadin sifai. agogin margan da hatta ya rigi'a fa biha manzilahu nin kan na barakul jinjin gare malaika fono gona kan darpo no gase wat kul kan nin barakul jinjin din aga dar pada ni kan bara ni si fay dar go ni se malaika go ni bande ni ma jingar sus ba nim ban ma tunu ma dira ma koy day wundora ka ni wundo ra no malaika go ni bande Kalma wundora kalma furnu fuwora, alfa da nisi. sai ya dinno wa inna shaytana, iblisi ibilisi ya gudobera ya teke a ga tun dinga wani ila suke am konda habu zama habu wa karen yadda habaiwa ibilisi wani jingare no habu kulkan goni ibilisi a wani jingare no ibilisi ne ga bara. ma'a auwalin man ya gudu bursinti na kan jinka ka haɓu ya zalo ibiri sifai fai agoga boradin gana da rafago boradin sai kalbora mu habo wa gaban a mai yi kwara ƙwara kalamakonin gafowara ibiri su ga bande da ɗarrafawa sai yadin ga irkutsk bano talamin daren hallasi bin n ابن ابي حسمة عن عمر بن الخطاب عن فقد سليمان ابن ابي حسمة في صلاة الصبح سليمان بن ابي حسمة نجي نو عمر بن الخطاب نجي جنجا نجي من ديا بي جنجا دانفورا وإن عمر عمر مو غدا إلى السوق أجا بيرنو وكوي هابو ومسكن سليمان سليمان مو أكوارسي كلا بين المسجد والسوق asikar bon haboda no, jingara ga mara. Mana Sulaimanu Bona Abi Hassamata, ingano umar bukata ne, han fonge mandiya su sube jingar yadda. Alhaliga umar bukata buwannan kan ina ga tara ga habu. Wa kan no, Suleiman Suleiman wani kan manka ga jingar jama'a ramu, a wundo sikali jingara Awundo, sika da habo ga mara. Famarra ala shi fa’i inmu umaru <umurka> bisa kawo kwa habu a bisa suleiman din yaga fa da ha Umar ne Suleyman ya Lam lam'ara Suleyman na fi sobehi a imanin suleimanin fasubegin ga roda ifo ne wana gāyi lahu waibara ne a sai inahu bata ta yi salle waibara ne Umar bukanta in ga izodin a hannuna a goga na fila a hannunan fila no bikin a hannunan jingar no a hannunan jingar no ta a hannunan jingar a zagajengar a fara ga akwai kanin fagalabatuhu a yi na hukaljirbi na samu kala umaru na sai kala umaru laho umaru ne a sai la'an ashirar da salatar sube haifi jama'atin a umur ne suleimanu sai za a kan ni hannaga nafilano kan ni gongoramni kwaikani wani sai nuni masu ba jingar jama'ara ta wani gaba mucin nisi haifo wallahi buwar masu su bai jingar jama'ara a bisa mucinokul bafunan da fila. imini za a safa kal asalatu khairu minan nomi ni godi ga fila. manti din kani ni su suba ba jingaro jama'ara wani wallahi ma kani ma suba ba jingaro liman bande abisinsai cinno kulmuka gata na fila wallahi a sufura bisa haddai ni bai kan kiyamun ki yi haura haddai ni bai kan din kwaigata gaka kani ni su suba ba jingare liman bande ba zama wallahi su ba jingaro bisa haddai ni bai kan rinko kiyamun laili ni ga gongoram ni su duk su bai jingaro jama'ara to walla masu bakwai zama su bai jingar yana jama'ara wallahi, wallahi ha bisu kiyamun laili ya ga umaru maƙatta mu ne suleimanu sai su masu bai jingar jama'ara a bisa da na kul wallahi ya mantufori jama'a jingaren ganda da bakarofa irin bai kan jama'a jingaren burkulmus forun da harisun wane mu imamun tabarar naga filafil kabir bi sinadin hasan. sahal bun sa'ad da sa'adi irkwai da dama baraga ana irkoi da sallallahu alaihi wasallam ne Fashirar mashi'ina fi zulomi ilil masajidbin nuretami yau malkiyama. Irkwai da yano ne, "Burai kan ga, ga di -a dira cin kubaira ga kwaigingar jam'ara", irkwai da yano arammi far handi. Wurai kan ga dira cin kubaira ga kwaigingar jam'ara, arammi far handi. Bar kan ga kwaigingar safa jam'ara kubaira, wato walbore kan ga dira ko gingare ga alfazaro gingal liman bande kubara il koy di yani arami farhandi da an nura an nura kubante kay ndo hani arama ci se ka wallahi kay ndo an nura kubanta no goy se kan alfa di ga dira borakun no gi i won an nura si borkun no gi i won an nura si to irmu kokari zijima jingar yan liman bandi yadin ka kakwai ne humburandiyan kango bar kan suka ga jingar jama'a ra kamar tinsa saru kore kul na ba sa Ir irkwai da ya saurallahu alaihi wasallam none man sami annida burkul ma mace ya burkul kam ma ladanca falam yam min itti ba ihe uzurun sahur kore kul man ni ganji ma koi tuli ma mo ma na la dan wadi se si. kawalu saha be koi la sabu uzuru ifo wati sahur kore ifo wano go bor ganji di la dan ka jengare sahabi be go gir koi di aha ifo wano go bor ganji bor ma jange ka jengare hadde bor bang ma dan cha ifo wano go bor ganji di ti dori irko idiyar muhammadu alai salatu salam ni saru kora kan haici din <usimitation> inganti aw a Humbur humbarkomai na gono ladan goce amma hannun ko jingare musa ya gono kan gabwar wa? wani hannun kwa jin gare bol fono jingare giniwi? wani hannun kwa jin gare talibai fono na ta kai gogini jingar kii? wal dori no niga kan nin ganji mako yin gar jama'a id koy da ne saru qur'aniya hadda ila dan kya ni mala dan wuka inga no taliku siniga ni man koy yin gar jama'a to id koy sita ni jingaro ni kan ni tayir koy sibara hadda ila dan kya allahu akbar allahu akbar kala ban ni ma kya yango hay kul ni ganji ma jenga koy to ase ni gorga jingar al halodi mbon ni fora to il ko sibani jingarodi Amma ni da rura nonan ni man ji jengar kan da komai, wal dori dorino ni ga, to ma jingaro dinte na jingar irko ta salatu irkwasi bara. Irkwai, man sami le sulatu wassala mini mana sami annida, ƙwarkul kan ma ce ya, ƙwarkul kan ma ladan cayan, Falamujib, inga no ladang osi. Ladang osi bang. In okay. In ni ladan ose, ladan man koy ta il koy dani fala salata lahu sinda jingar burasin jingar man tila lenka kali jingar ga ban ni man koy jingar kali jingar ga ban non nitu ni mon koy ni ni jingar to wani hinne to ni sinde jingar il koy sibani jingar odi ngano il koy dani barkam mala denka ngano hay kul man ni ganji ma koy to asi to ni sinde jingar ana illa min day saaru koray nda ruura bambata da ruru beri nin na gayi ka wallahi da rura aberi a ta wadda wasu inda ta halku. Abi da ne, mai irkwai da Muhammadu salatu wassalam ya kula goga ne, min salasatin fi kadai wala Badwin, la to kawo mafihimun salatu illa hawa alayhim ash-shaytan fa bil jama'a.

Ai, go kase ran wa da jama jingariya arama a ma bai kafa ina ma ya zib Tulozeb koro a di almanera o kan funyamara ingana gadi, di na yi kurne ya feji kurneya hau kurnaya, da harin kwa filmi guna aranga di gadi kan musu wala kore almano di gal almanai gare wa kan hari aga, aga, aga gana. to ya dinno aran ma bai kan irko da sallallahu alaihi wa sallam ne ai go ga kase tarin da jama'a jingare aran ma bai kan korowa ga dinu almanera ko fun jama'a bande inga na gadi jama'a du fala ya din ga irko da alaihi salatu wasallam wa inna zibal insani ash-shaytanu Iza khala bihi akalahu Adamai izamu kowara kan ganwa da faida jama'a jingare liman bande kowara kan ganwa ga ta shaytan adamai zai wani kora gan-an wadda ta shaitan a wasu ƙufun jama'ara haddai ni sukwai jingar jama'ara sukwai jingar liman bande ni hinna noga jingar ni kwara ni wundora ni bitigora wallahi ibili shi ga ti korakan gininwa korakan gininwa wadda ta ibili shaitan no gininwa irkwai da asanninwa wani ilmanil gilimam gana habaira fondai bon fonda zibai bon laida zibaira har zibaira noni gidi bora ya tafiye daur-daru habaira igorogana mikoro gana wani yi wa newa mantijin Ni tan da dabu minti gui wai makwai ga jingar limamban da jama'ara. nkun fur habaira alfa jingare si habura. wal Koi ma jenggarara jingar amma hun kun bore tan ga inga ni ga daru bindora habo fonda yede cer marani ka ga daru igo cer alfa habu kan iblis won jingarai no inga na ranga ka ga amma de habo bore ni ga jingarati ko yingar jingarara wodi sinna amma fondayze bon fondayze bon fondayze kam mat jingare kam bise nanguno borege tamu ko imege ka harzi be gon alfa iran borege ka gadaru wallahi ir ko taala wa ihan nanu hay kul kam mat ihan ir ko sibara inna allaha tayyib la yaqbalu illa tayyib irkoy ko bumbo awani zato nga bumbo de nga bon ihan <imitation> nanu asiba hay kul kaŋ mat ihan nanu yar nga ir ma jingare ir se na batama hanera Ilmasi jingar gingar ba ta mai kan sibori ra, ir mashi gingar Iblisuwan, haɓu Iblisuwan gingare ra, Iblis ba bata mai ra. Tawari sai nun, irkwai da ake salatuwar salami ne, ara mai zakora kan ganwa inganti shaitan, wata kan bora wasu kufin jama'a Hadi so kan gingar bisa yi bulmasa wuri ne, walau kama yusalli hadha al-mukhtalifu fi baitihi la taraktum sunnata nabiyyikum wa law taraktum sunnata nabiyyikum la dalaltum hadithu an imam muslim no gafilla da abu dawud da tan foya ir koy diari salatu wassalam ne de de aran jingar aran fuwayra danga makkan bore kan sika jingar jama'a gogate gate bore kan go jingar ngai fuwayra danga matki go gate da aran jingar aran fuwayra danga matkan bore kan sika jingar jama'a gogate.

Aran da ya fi funfun <laughs> da bu a kariwa ya fuyon ra da wani a newa lautaraktun <laughs> suna ta na biyu kuma daren na annabi muhammadu salallahu alaihi wasallam suna furu kanyata irkwai da suna yati jingar jama'a makagajingar limanban da jama'a amma daren kwa jingar ta ra irkoidu diya ne kan kango inda ke fare gamara da jingar dai na filani da jingar wala suka ga jingar jama’ara to fayanka kul shi inda da fare ga gamara. Yadnu mu’azu anas aga a ga filanfin irkoidun ya sallallahu aleyhi wasallam al an kullu al kala wal kufru ne nifaqu man sama munaadiya allaahi yunaadi ila aلsolati falaa yujibhu irkoy di alaiه اalsolaatu wasalaam ane aljafaau kulualjafaa meri meri kul cina walamo sama tara sama taray kul cina safattaray da munaafiktaray barkaŋ maa laadan googa ca barkaŋ maa irkoy ceeko goga ce Zama ladan ga wairko ke ko yanno. Za ladan goga to irko ke ko no. Bor kulkan ma ladan goga cha. Nga no man tu ase. To mu be kam meri meri kulchi ne. Sama tare sama tare kulci ne. Cha tare da muna fat tare. To akul sikar boraga. Hadde ni ma ladan cha. Ni man tu ase. Ladan wo cha. Hay kulman ni ganji mo kwe gitu ase jingare. To mabay kam meri kulkan wo indu iga a damar sinekoi niga samu tare kurkancin banda alfa go ni ba ifo sai koy da san nino koy da alayhi salatu wasalam a ne hariskar imamu ga filla a ne koy da ne bi hasbi limu amini mina shakai walhaibati a wasu cikin mandi ko sai bonfutai da mulsai An ya sami almu amma la don goge ca yi gingaro sai. Ni nilci mandi ko, a wasu sai ɓon futai da mulsai, ni chimandindi dinda irkwai amma la don goge ca, ni ma la don goce yango alfanimankwai sai. To wuwa ne wasu sai mulsai da balawo. To, irkwai min da ya rawa mulsai, irkwai irkoi da ya alaiyar salatu wassalam a nirbin yanni na jama garya haikul masu nan irma murai Irma janka jingar jama'ara ibnu ummu maktum. kultu ya rasu lalla ya nangana irkwai da ya sai ana doriron aiwu darura rura Shashi sha shi uddari aiwu dogon moro wale ka'idun amma gande chandiko da nauno abdullabun umu maktum matakal da nauno a da jingara ga moru. fonda ga moru guusu yan gono fonda da tsibiri za no a kwara ƙakwai madini jingara doga moru fonda da gusu yan gono gondi yan gono. Ago igi ba mu bora muku gi jingar jama'ara ta abdullabun umu makatomi ana ir koi da yasa ai wo darura ko no Ay ai wo da nono ai da jingara amma ai ganda candi ko kanga ga candi amma la yula'imu ne inda si ga wafuku mun kun da nawai bayan kulu inga ni ga wani kenne kai saba oh waraka sidi mane mai yanyen na to abdullahi bin ummu maktum ana inga ganda candi ko amma ganda si ga wafuku fa hal tajidu li rukhsatan ane ko ida sai ni ginga dogon dai sai an usalli fi baiti Ayi ma ginga re za kan yi wada nono ayi kwana da ginga moru kala ko ida na sai atasma'u nidaa ni ga mala dan kala ane na am ay ga ma ne ma ayidu laka wallahi ay sidu ni sai dogonai kun kan gin no fondo ma ginga la ilaha illa allah muhammadur rasulullah alfa danufa da naukan sidi a kwanan da jingara ga moro irkwai da ya manano fonda ma jingar ga fura mata aran mata'aran mokwai kan di amma ara su mata aran mata'aran mokwai kan ganda bani ara su ga jingar jama'ara mata'aran mokwai kan gogadi ya babi mata'aran mokwai ara ga han bani kubanta kawai kan su ka ga jingar sai da na ya fa irkwai da ya mana nufon namajin garin fiwara a ne hal dai ni a maladen kyayan to imanin no? fondo wani sai no? irkwai da ya ne ingasiduwa sai ne kun gana namajin garin fiwara. yadda ga abdullahi ibu maktum borno kan ine a aya ayyadin zumbu

in gano ka irkwai da ya duba ne ya rasu lalluwa hey irkwai da ya ayin yadda yi babu mutane se fansayin hari ana kamata rani matakan gogadi ayi irkwai da ya kan dabbarar cinni a yi girai na ban dabarai a yi girai bagumo an irkwai da ya sai ayin ni babu mutane se fansayin hari a yi ni dangin bagumo.

Ma ajidu laka Dola Ay si tan a yi dunise ne yi dunise, walau ya alamu ha zalmuka talifo Solat fil jama’a, ma li ha zalmashi ilaiha La ha walau habu wan daihiwar gilai, wato ga Wato kai da ya da dai boro kan suka ga jingar jama’ara, dadu labari ga bai hankango, Bakcaro kan go'ara, duk wa ragaba kan go'ara? Wallahi, boraga ka ga jingar safa da su bai, jingare rahaa <muchas> jingarai, kulmar ganta ba buraga fannan nunga kan bai zaibon, wali nace gole bon. Wallahi, don kalbora muka ga jingar jama’a ra, daga bai bakcaro da su dai mi gojama irko mitte boren kan illa kale kurga ko jingaro ga irmi jingaro te jamaara irmi jingare kuru zammi sintina ya alislam tere gengi sintina kalimatu shahada banda ngati jingar wallahi kul din jingaro man kai wallahi ni ganda sikka to irko taala min daran batu irko min labo batu irko min alislam tara batu irko taala mirci man ne ngai batu ma malakal kane zuma ni jella bora ma mawafaq sene dan. ni jeri jeri chergamara irko madi ir labo jin funaisi ima adil tare ka yin gamara irko ta lama labo batu amma labi zai batu irko fitina kir goga ma talami sambu irko makanna ni jalla sai lakkal kane amma illa bo soje gaga sinai izfu tay bo nan kulka igo irko inni nware masuji na gomni zumande radio television al awon go tare kul marganta se irko no sai yi goyira irko talami hallasi goyira irkoi ta mir batu amir addina batu al boko irkwai mai yafa suji sugi irkwai mai tsarai mir rahoto miliyar yana alislamu kulkan na doson ba. ni nina murado bai gabise ir hayaka na be bai gabise ir hayaka na be borin nina ir gabise irkwai murado fere الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين